Assalamu alaikum warahmatullah. In uwa barkanmu da yau, barkanmu da sake haɗuwa da ku a wannan sabon bidiyon. Kafin mu je zuwa ga bidiyon, muna roƙonka idan baka danna alamar subscribe ba, ka danna alamar subscribe da alamar ƙararrawa. Ta haka ne da mu ɗora sabon bidiyo kai tsaye YouTube za su sanar da kai. Sannan kuma muna roƙonka idan wannan bidiyo ya burge ka, ka danna mana alamar like, in ma bai burge ka ba ka danna alamar like. Sannan kuma kada ku manta da share. Okay? Wannan bidiyon na mutane ne wanda suke tambaya ta dangane da application. Idan yana nuna mutum irin wannan bashin din, za ka ga yana nuna ma wani jan rubutu ya hana ka kai installing din application a cikin Google Play Store, ko kuma idan kai searching din application din ma a cikin Google Play Store ba za ka gan shi ba. Musamman ma wannan application wanda na kawo muku bidiyo saboda application ne mai matukar amfani, mai abubuwa waɗansu features masu yawa a ciki. Mutane da yawa ya ƙi a wayarsu da wani abu makamancin haka. To in dai ka bi yadda na yi a wannan bidiyon, insha Allahu za ka samu wanda zai yi maka. Kuma duk wani application da yake nuna ma haka, to za ka iya zuwa ka nemo kayan ka ɗauko shi kuma yi a wayarka. Okay? Dukkanin mai wayar Android ko kwamfuta ya san Google Chrome. Wanda kuke gani ita ce Google Chrome. Idan kana da ita shikenan, idan kuma baka da ita ka duba description, zan sa maka link ɗinta ta Android ɗin sai ka yi downloading ɗinta. Okay? Kamar yadda kuke gani, idan ta buɗe maka kamar haka, za ka zo nan gurin da ake searching, kawai sai ka rubuta off to down, off, sai ka sa to down. Kamar yadda kuke gani gashi nan ya fito. Wannan site ba sai na ƙare muku bayani akan shi ba, na taɓa yi muku bidiyo a kansa. Okay? Bayan site ɗin ya buɗe maka, sai ka zo ka danna wannan gurin menu ɗin, ka tabbatar da cewa yana akan Android ne. Misali yana akan Android, saboda a website din akwai gyama-gyamai da shawarar waɗansu abubuwa da wanda suka shafi kwamfuta suna kawowa. To ka tabbatar da cewa yana akan Android, shi wannan site din kenan. Sannan sai ka zo gurin da ake searching, kawai sai ka rubuta sunan application din da ke maka wannan abun. Okay? Bari na rubuta muku kamar misali no dai din magani. Okay? Wannan shine application na Node. Idan kuka kula nan gurin ɗan ƙasan nan za ku ga an rubuta version 5.7.2, to sai ka dawo ƙasa. Idan ka ga wancan kai download ɗin shi ya ƙi maka ko kuma ya nuna maka a cikin Google Play Store ba haka ganin shi, sai ka zo nan gurin da kuke gani, saboda wancan latest version ne. In kuka kula kun gani 2023, to sai ka zo nan gurin da kuke gani wannan ƙasan, ka dai ka dalibo tsohon version wannan zai yi maka wayar ka kenan. Okay? Bayan ka zo za su yi maka ɗan bayani kamar yadda kuke gani nan gurin, to sai ka janyo nan dukkan nan da kuke gani latest bashin ne. Ko ban gaya muku ba, za ku ga lambobin nan, wannan yafi wannan, wannan yafi wannan, duka gasu nan a jere a nan gefen. To sai ka zaɓo ainihin bashin wanda kasancewa zai iya yi wa wayar ka. Kaka damu da cewa tana da bashin 10 ko bashin 12 da sauran waɗansu abubuwa makamantan haka. Ko ka zaɓa latest bashin wanda zai iya yi wayar ka, kamar irin wajen can ƙasan nan sai ka danna. Bayan ya nuna maka, za ka ga bashin ɗin ya canja a nan gurin, sannan za ka ga yawan wanda suka yi downloading ɗin ya ragu, ba kaman yanda shauran wancan downloading ɗin ba, saboda abu ne daban-daban. Za ku ga gashi nan har da comment ɗinku da sauransu. Kawai in ka tashi za ka zo ka danna wannan downloading ɗin ka sauke shi. To in dai har ka yi haka, normal ne zai yi a wayar ka, saboda na yi wa application da yake irin wannan ba guda ɗaya ba guda biyu ba. To madadin kada na sani ni kaɗai, shi yasa kuma na ce bari na yi muku bidiyo. Duk da haka dai kada ka manta da subscribe da share. Mun gode, sai mun haɗu ku a bidiyo na gaba. Sannan muna da ku da ku danna alamar like sosai, domin muna jin daɗin hakan.